da sahabban safarin duba. Al'umma ku taso mu je kamfanin sauki mai lafiya investment kamfani na kwarai. Kayayyakin akwai aminci, Kamfanin sauki, kuma ma'aikatansu suna da mutunci. kamfanin sauki, Shugabansu ma da akwai karamci. kamfanin sauki. Alhaji Abdullahi Baki ka cire tuta gabarin duba. Al'umma ku taso mu je kamfanin sauki mai lafiya investment kamfani na kwarai. Al'ummar Katsina albishirinku, Kamfanin sauki, wani ɗan bayani ne zan baku. kamfanin sauki, Mai lafiya na jin tausanku. kamfanin sauki. Sun soke farashi da Ramadana ba kaɗan kuma ba. Al'umma ku taso mu je kamfanin sauki mai lafiya investment kamfani na kwarai. Wata Ramadana wata mai daraja, Kamfanin sauki, watan falala ne ina da hujja. kamfanin sauki, Mai lafiya sannadinsa sun baje haja. kamfanin sauki. Sun sauƙaƙa wa duk al'umma ba da wargi ba. Al'umma ku taso mu je kamfanin sauki mai lafiya investment kamfani na kwarai. Mai lafiya su sha kundum ne, Kamfanin sauki, a ƙasar mu babban kamfani ne. kamfanin sauki, Mu jama'a da na mun ka gane, kamfanin sauki. mun yi marhaba da zuwan garin mu ba garin wasu ba. Al'umma ku taso mu je kamfanin sauki mai lafiya investment kamfani na kwarai. Muna sai da shinkafa da fulawa, Kamfanin sauki, muna sai da disa har da kowa. kamfanin sauki, Akwai siga akwai omo ku gane, kamfanin sauki, spaghetti akwai har ma makaroni. kamfanin sauki, Muna da indomi kowace nau'i, kamfanin sauki, sannan muna da magi tari-tari. kamfanin sauki, Sannan kuma akwai gishiri ba shakka, kamfanin sauki, akwai kuli na shanu don ku gane. kamfanin sauki. Sannan muna da biba har da tajan kamfanin sauki. Al'umma ku taso mu je kamfanin sauki mai lafiya investment kamfani na kwarai. Bangare na lemu ma da akwai su, Kamfanin sauki, muna da lemukan kwali da na roba. kamfanin sauki, Akwai na gwangwani da akwai exotic. kamfanin sauki, Sannan akwai ruwan roba ku fahimta. kamfanin sauki, Shingon kala-kala shi ma da akwai shi. kamfanin sauki, Sannan muna da biskit nau'i-nau'i. kamfanin sauki, Muna da nutri sannan ga bobo.